wa barakatuhu masu sauraron mu da kallon mu. Ni dai suna na Abdul Sarkin Yakin Alinuhu, darakta na wannan aiki mai suna Mugun Boka. Jama'a, wannan fim ɗin da kuke gani yana cike da wani sarƙaƙiya da hatsabibanci, ba irin wanda kuka saba gani ba ne, don su dabarinsa daban yake. Wannan da kuke gani a gabanku shine Mugun Bokan, ya muku kama da shi a ina ga kuna ganinsa, za ku ji daga bakinsa. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Wannan wani sabon aikin mu ne, wato series film mai suna Mugun Boka. Shi wannan fim dai akwai maza da mata, yara da ƙanana duk a cikinsa. Akwai siddabaru da tsafe-tsafe kala-kala. Ina jin dai gaskiya a Kannywood ba a taɓa yin fim wanda zai kasance mai mutuƙar tsafe-tsafe da siddabarin 100% kamar a wannan fim ɗin ba. Saboda haka za mu dinka saka shi ne a tashar Action Hausa TV, wanda zai dinka zuwa muku da zarar mun gama shi. Ku dai kawai ku danna subscribe, ku bibiye mu, ku ga irin yanda abin zai dinga kasancewa. Ga wani mugun shi kuma wai dan daba ne wai a ciki. Au, shi dan daba ne ya zo ne wa boka wai ya hatsabi banci, sai gashi an yi sama da shi. Ni kuma ni na ce zan yi maganin boka in kawo karshen sa, kuma aka yi sama da ni. Ga wanda dutse ya bi shi. Ni ne abun tausayi, ni dutse ya da ƙyar na sha, dan ya kusa danne ni ma. Ciki na yadda ya kusa kullewa, da Allah ku je ku yi wa Hausa TV, ku yi wa Action Hausa TV, ku danna ƙararrawa. Mugun mutum, Mugun Boka. Mugun Boka. Ku danna Action Hausa TV. Action Hausa TV.